Lafiya? Na yi mamaki matuƙa yanda ka san karin waƙar nan har da kalaman ciki. Ko dai dama ka san waƙar? Eh, na san ta. A ina? A gidan rediyo. Gidan rediyo kuma? A gidan rediyo na haɗu da mai waƙar, kuma anan ya bani izinin sake rera waƙar. Da Allah, ina zan gan shi, domin na daɗe ina neman shi. Gaskiya bai bani izinin bayyana shi ba, kuma ko ya bani izini ma a yanzu dai ban san inda zan gan shi ba. Sunan shi Dangata?